Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarshen tika-tika tik kenan. A wannan bidiyon mun ji irin yadda Malam Murtala Asada ya bankaɗo wani sirri da aka daɗe ana ɓoye wa 'yan Najeriya. Tuni da ya tona asirin Tinubu da shugabannin 'yan bindiga, inda ya ce maybe ma suna da wata alaƙa. Domin a cikin bidiyon Malam Murtala Asada ya tona asiri, wanda kuma idan kuka duba da maganarsa za ku ga gaskiya yake faɗa akan irin abubuwan da yake faruwa, musamman ganin irin yadda 'yan kwanakin nan 'yan bindiga sun dawo sun ci gaba da cin karensu ba babbaka ta hanyar yin lalata da mata, kuma su turo wa mutane bidiyon kowa ya gani. Hakan ne ya fusata malamin addinin Sheikh Murtala Asada har ya fito da ya yi wannan zazzafar magana, inda ya caccaki gwamnatin tarayya ta Tinubu da dai sauran wasu mutanen da suke da ruwa da tsaki akan abin da ke faruwa. Ga kuma maganar da malamin ya yi kamar haka. Da ƙarshe sai mu ci gaba da yi makasan mu addu'a abin da mun kasaba. Kuna ganin Allah yana ƙara tona asirin miyagu. Yanzu akwai wani mutumin arewa da za a faɗa mai cewa akwai manyan arewa sun samu mukami cikin gwamnatin Bola Tinubu, su sun karage wa musulunci. In mutum ya faɗi haka ba a faɗa mai mari. Bannar da sun kawa arewa bata gaza bannar da Isra'ila ta wa Falastinu ba. Allah ya ba su dama, ya ba su mukami su kare jinin bayan Allah, sun ka kiya ba ma sun ka kiya ba, sun kai kokarin ba su dalla turji kariya. Ba ku mamakin cewa in ana da su dalla turji a yi ta kuwa ana cewa ana neman su ruwa jallo, amma in ana so a yi sulhu da su sun san inda suka aikawa a zo a yi zama da su dalla turji. Ba ku mamaki? To Allah ya tona asirin su ko bai tona asirin su ba? Muna roƙonka Allah da sunayenka da sifofinka Allah ka kare su. Yanzu tsakaninku da Allah mutumin arewa yanzu ya kamata ma a zo mai da wata jam'iyya. Ya kamata yanzu in ba da rena mu ba don Allah ya kamata a kawo mana wata jam'iyya mai suna ABC ko wata jam'iyya mai suna APC ko NDC ko wata tambada a kawo mutumin arewa. Kai da yanzu baka da bambanci, don Allah akwai bambanci tsakanin rayuwar da mutanen arewa kai da masu rayuwa Iraki da masu rayuwa Afghanistan da masu rayuwa Falastinu. Yanzu in za kana Zamfara sai kai ban kwana da iyalinka fa. A kama babanka a bashi kashi a ce naira miliyan 50, a yi bara a yi komi a amso shi saboda kana jaki dabba, kuma gobe ka ɗauka 'yan siyasan nan ka an sai ma waya ta 100,000 an baka 5,000 ka sa data kana kare su. Allah ka bada azzalumi. Don Allah sun ci amana ko su ci amana ba. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka da sifofinka Allah ka tihe su. Ya Allah duk wanda aka dama ne ya taimaki mutanen arewa, yake taimaka musu ga matsalar tsaro, yana ganin halin da suke ciki, yana jin abin da ya shahe shi, muna roƙonka Allah ka kare shi. Ya Allah duk wani da ka ba dalla turje kariya, ko da mulki ne ko da dukiya ce ko da wani abu nashi, Allah muna roƙonka Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Allah ka kare shi ga ƙara. Ya Allah ga guguwa na an taso da ita ta siyasa, ya Allah muna roƙonka kai ka san abin da daidai. Ya Allah ka azamu ga abin da asawa ba. Ya Allah duk wanda ka san bai tausan mu bai jin kanmu, ya Allah muna roƙonka ka shi 2027. Wai ba ku mamaki da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar tarayya duk gaba ɗaya yanzu hankalinsu yana ga zaɓen 2027. Sannan yanzu mutumin arewa yanzu don Allah ana ce mai Najeriya guda ta. Yanzu mutane na an ka ɗauka guda 46 Oyo, ku diba yadda ƙasa ta rikice, mutum 1000 an ka ɗauka arewacin Najeriya. Na rance da Allah ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin mutanen da an ka ɗauka Zamfara, ba ta faɗin adadin mutanen da an ka ɗauka Sokoto, haka Katsina, haka Kaduna, haka Kebbi, haka Neja, duk arewacin Najeriya mutanen mu suna can cikin daji. Nan ne muku magana, nan cikin wurin local government Lugu sun ka zo sun haka mutanen da na faɗa muku, an ka kai naira miliyan 50 sun ka ɗan ɗauko wasu sun ka basuwa, an ka koma kai miliyan 30 kwanan baya sun ka koma ɗauko wasu sun ka basuwa. Yanzu sun ce sai an sai mashi shukka an kai musu. Duk wannan abin da ake gwamna yana gida ne, kwanci ne, sarkin musulmi suna gida ne, ɗan majalisa ga tarayya. Yanzu tsakanin ku da Allah bai kamata a ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara da Katsina da Kaduna da Neja da sauran waɗanda jihohin bai kamata su yi matsaya guda ba, su taru su ga wurin shugaban kasa cewa wai ni an bambancin mu da Oyo. Ya an kai Oyo an ka ɗauki mutum 46 mun kaga ka naɗa tawagar da tun kawo Najeriya ba mu taɓa ganin irin haka ba. A tura shugaban sojojin Najeriya, ministan tsaron Najeriya, duk wani mai mukami sai da an ka haɗa su an ka tura su Oyo su ba mutanen hakuri. Amma kusa abin mamaki mutanen saboda su gwada izza taimakon da gwamnatin tarayya ta kai musu sun kace ba su. Ya haka tsammani inda Sokoto aka kawo shi, ya haka tsammani in Zamfara aka kawo shi, ya haka tsammani in Kaduna aka kawo shi. Saboda ni saboda a gwada muku akwai bambanci. Nan Filato abin da ya faru kun ga manyan su sun kai taro sun ga sun hada shugaban kasa, amma wai me matsala shine mu manyan mu in sun zo wurin shugaban kasa ba magana mu suka yi ba. Duk wani abu da wallahi ta ai muku ƙarya, ba wanda ka zuwa wurin shugaban kasa shi maganar mutane ne. Kowa abin da yake magana ya za ya ƙara mai kuɗi, ya za a yi shi kaza. To muna roƙon Allah shi wace kuɗi, muna roƙon Allah shi karkuru zangarni, Allah ya tona musu asiri. Wallahi da mace ta haihi ya koma kariya waɗannan 'yan siyasa suna sai mai daka gara ta yi bari ne. To dai kamar yadda kuka saurara, wannan shine abin da muke tafa da shi dangane da kalaman da suka fito kai tsaye daga bakin shehin malamin. Muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu, amin summa amin. Sana'a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, kuma mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu da kuka yi mai albarka na Abadan Blogs TV.